Masu sauraron mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV da kuma Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe na gida da waje wato current affairs. Yanzu an killace Garba Shehu. Rahotanni ya tabbatar da cewa mai taimakawa shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya shiga hutun kulle bayan ya kamu da cutar coronavirus. Garba Shehu wanda ya cika shekaru 50 a duniya yana kusa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai shekaru 79 a duniya. Zan iya tabbatar muku da cewa na kamu da cutar ta COVID-19 kuma ina jinya a keɓe, inji Garba Shehu. To Allah ya tsare mu, Allah kuma ya ba mu lafiya. Sannan kar ku manta a ƙarshe don na subscribe a wannan channel din, idan kuma ka yi subscribe tun a farko ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora bidiyon mu ka same shi. Mun gode.